Nawaf Salam ya zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi bayan an sake kashe wata 'yar jarida 'yan Lebanon a kudancin ƙasar. Wani harin Isra'ila ta sama ne ya samu Amal Khalil a lokacin da aka ce tana ƙoƙarin tsira a wani gida. Jami'an Lebanon sun ce da niyya Isra'ila ta kai harin kan 'yar jaridar. Firaministan ya ce sojin Isra'ila sun hana ma'aikatan agaji kaiwa wajen domin kai ɗauki. Ya ce ƙasarsa za ta kai batun gaban taruka na duniya. Sojin Isra'ila sun musanta kai hari kan 'yan jaridar ko hana ma'aikatan agaji kai ɗauki wajen, kuma sun ce suna gudanar da bincike. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'ai a birnin Dnipro na Ukraine sun ce wasu hare-haren sama da Rasha ta kai cikin dare sun hallaka akalla mutum 2 da raunata wasu 8. Gwamnan yankin Alexander Ganza ya ce wuta ta tashi a wurare da dama na birnin ciki har da gidajen da jama'a ke zaune. Ya ce wasu 'yan mata ɗaya mai shekara 9, ɗaya ko mai shekara 14 na daga cikin waɗanda suka ji rauni. A jiya Laraba ƙungiyar tarayyar Turai ta amince ta baiwa ƙasar ta Ukraine bashin euro miliyan 9,000 da kuma sanya sababbin takunkumai a kan Rasha bayan da Ukraine ɗin ta koma turawa ƙasashen Hungary da Slovakia man Rasha. Gwamnatin Ghana ta ce hukumomin Afirka ta Kudu sun kaddamar da bincike kan jerin hare-haren da ake kaiwa na kyamar baki a kan 'yan ƙasarta da ke zaune a Afirka ta Kudun. A kwanakin nan dai hotunan bidiyo da ke nuna yadda ake cin zarafin 'yan Ghana a Afirka ta Kudu sun yaɗu sosai. Harin kyamar baki dai abu ne mai sarƙaƙiya wanda matsala ta tattalin arziki da yaɗa bayanai na ƙarya da sauran wasu matsaloli ke ƙara rura wutarsa. Ana ta samun karuwar zanga-zanga da tashin hankali inda ake harar baki waɗanda ba 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu ba, yayin da ake shirin gudanar da zabukan ƙananan hukumomi nan gaba a cikin shekarar nan. A watan da ya gabata dai Najeriya ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su yi kaffa-kaffa sakamakon wata zanga-zanga ta bakin haure da ta rikide ta zama tashin hankali. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su, kamar yadda aka ji a labaran duniya, fadar White House ta Amurka ta ce babu wani wa'adi da aka iyakance ko aka sanya na kawo ƙarshen tsagaita wuta a yakin da Amurka ke yi da Iran, wadda shugaba Trump ya sanar a ranar Talata. Sakataren yaɗa labaran fadar ta White House Caroline Leavitt ta ce ta sanar da hakan ga manema labarai a yayin da take musu ƙarin bayani kan matakin shugaban Amurkan kan batun. Khalifa Shehu Dokaji na da ƙarin bayani. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya ce ya ƙara wa'adin tsagaita wutar ne saboda shugabannin Iran na matuƙar jin jiki a yakin da suke da juna, wanda hakan ya sa suka karaya, sannan suna buƙatar lokacin da za su gabatar da buƙatun da za su kawo ƙarshen yakin da ake tsakaninsu da Amurka da kuma Isra'ila. Haka kuma shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya ce tare jiragen ruwan da ke son shiga ko barin tashar jirgin gaɓar ruwan Iran da Amurka ke yi zai ci gaba da kasancewa wani mataki na ganin ya takure Iran ta fuskar tattalin arziki, wani takunkumi da Amurkan ta sanya wa Iran ɗin da zai jefa ƙasar cikin yanayin matsin tattalin arziki. Sai dai wannan mataki na Amurkan wanda ta sanya shi da zummar jefa ƙasar cikin yanayin matsin tattalin arziki ya sa Iraniyawan ke masa kallon wani salon yaƙi na take wa Iran ɗin 'yancinta na ƙasa mai cikakken iko. Da take magana da manema labarai, sakatariyar yaɗa labaran fadar White House Caroline Leavitt ta jaddada cewar matakin na Trump na yin tasiri kan Iran ɗin, inda ta ce a halin da ake ciki Iran na asarar dala miliyan 500 a kowace rana, sannan tsibirin Kag ya cika makil, ba a iya fitar da man da ake haƙowa, inda ta kai ga ba a iya fitarwa ko shigar da shi cikin ƙasar. A kuma ta ce Iran ba ta iya biyan al'ummar ƙasar albashi saboda halin tagayyara tattalin arzikin ƙasar ya shiga sakamakon matakin shugaban Amurka Donald Trump. Khalifa Shehu Dokaji kenan da wani rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda kungiyoyin farar hula ke ci gaba da nuna damuwa game da tsadar kuɗin sayan takardun neman tsayawa takarar mukamai daban-daban da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ƙayyade. Ga misali dai mai neman tsayawa takara zai biya naira miliyan 100 don sayan takardar takara da bayyana aniyar tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa. Al'amarin da ƙungiyoyi ke ganin yana cike da illoli ga tsarin dimokuraɗiyya da ci gaban ƙasa tare da haɓaka matsalar cin hanci da rashawa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙungiyar Sislak mai sa ido a harkar majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ke kallon tsawalar farashin takardun neman tsayawa takara da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta sara a matsayin wata gagarumar matsala ga sahihan masu neman tsayawa takarar mukamai daban-daban a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta APC a zaben da ke tafe. Awal Musa Rafsanjani, shugaban kungiyar ta Sislak a Najeriya, ya bayyana damuwarsu game da hakan. Damuwarmu shine yanzu za a ringa amfani da kuɗi don a ringa shiga takara ko kuma a nemi mukamai, wanda illar shine waɗanda yake ya cancanta suna da ilimi, suna da ƙwarewa, suna da gaskiya, suna da kishin ƙasa, ba za su iya samun waɗannan kuɗaɗe da za su biya na siyan fama-famai ba. Da kuma sauran kuɗaɗe da ake buƙatar su bayar ga jam'iyya. Saboda haka waɗanda yake dace a ce sun ƙware, suna da kishin ƙasa, suna da fahimta da kuma tausayi da kuma yi wa al'umma aiki, ba za su samu damar shiga wannan takara ba. Cin hanci da rashawa za a daɗa aiwata shi a cikin harkar zaɓe da harkar siyasa a Najeriya, saboda mutane suna ga cewa ta nan ne kawai za su shiga su azurta kansu kuma su azurta waɗanda suke so su azurta. Siyasar wato Ubangida za ta ci gaba da aiwatuwa saboda waɗanda ba su da kuɗaɗen iyayen gidajensu za su iya ba da kuɗaɗen, kuma sannan idan sun ci zaɓe a ci gaba da rigima kamar yadda muka gani a jihar Rivers. Saboda haka akwai babbar illa. To me ya kamata a yi? To babban abin da ya dace a yi dai shine na ɗaya dai muna kira ga su jam'iyyun Najeriya da su rage waɗannan kuɗaɗe idan manto mutanen da za su iya siya halal su ne ba wai kuɗin sata da sauransu ba. Abu na biyu shine dole ne a zauna a tattauna a ƙasa a kawo maslahar yanda za a daidaita kuɗaɗen da yake ya dace a ce an yi amfani da su a tsarin zaɓe. Muna da wannan dokar amma ba binta ake ba, a tabbatar da kan cewa 'yan siyasa da jam'iyyu sun yi bi wannan dokoki da muke da su, ba a wuce gona da iri ba. To sai dai Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta APC, ya ce tsadar farashin takardun tsayawa takarar kamawa ta yi. A harka ta siyasa, harka ce wacce take mai cin kuɗi ainin. Ita kanta jam'iyya da irin waɗannan kuɗaɗe take yin ayyukanta na yau da kullum. Amma ana ganin hakan zai hana nagartattun 'yan takara waɗanda suke da karɓuwa a wurin jama'a damar tsayawa takarar. A'a, nawa ne kuɗin da aka saka? Za ka ga kuɗaɗen nan ba su taka kara sun karya ba, idan ba kamar mukamin gwamna da na shugaban ƙasa ba wanda suka kama daga miliyan 50 zuwa miliyan 100. Sauran duka za ga miliyan 20 ne, miliyan 10, miliyan 5 ko miliyan 6. Duk da ire-iren waɗannan bayanai dai, masu lura da al'amuran siyasa a Najeriya na ganin ya zama wajibi a sauƙaƙa kuɗaɗen da akan kashe wajen tsayawa takara da yaƙin neman zaɓe don ƙarfafa samar da shugabanci mai tsafta da nagarta a ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya kan batun siyasar kasar kuma inda a nan a jihar Katsina ne dai ga alama wutar rikicin shugabanci ke ci gaba da ruruwa a jam'iyyar hamayya ta ADC bayan wani bangaren jam'iyyar ya shirya zaben sababbin shugabanni a yau. Wannan dai na zuwa ne bayan wani kwamitin jam'iyyar ya yi fatali da zaben da aka ce an yi a jihar tare da ayyana shi a matsayin wanda ya saba wa tsarin mulkin jam'iyyar ta ADC. Sai dai bangaren waɗanda suka yi zaben ya ce abin da suka yi halastacce ne. Ga Zahraddin Lawan da ƙarin bayani. Nan gaba a yau ne ake sa ran bangaren da ake ganin yana samun goyon bayan uwar jam'iyyar ADC zai gudanar da zaben sabbin shugabannin jam'iyyar a jihar Katsina. Atiku Abubakar Sale, mataimakin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar na ƙasa, ya bayyana cewa abin da ya sa aka samu jinkiri ba a yi zaben shugabannin a Katsina ba shine saboda karar da aka shigar a gaban kotu. Shugaban tsohuwar legacy ta ADC shi Wamba ya kai jam'iyyar kotu cewa wasu bai yadda a ci gaba da gudanar da tsaruka na ADC ba a wannan jiha ta Katsina. Shine aka ce to ya kamata a yi ma kotu biyayya, aka yi ma kotu biyayya. Satin da ya wuce kotu ta sallami
sallami wannan karar da ya shigar cewa baya da hurumin yin haka, kuma ta bamu daman cewa mu ci gaba da wannan tsare-tsare da muka shirya. Kuma insha Allah ranar Alhamis ita ce ranar da za mu gudanar da babban taro na wannan jam'iyya domin kaddamar da sababbin shugabanni. To amma kuma akwai waɗanda a baya-bayan nan suka gudanar da zaben sabbin shugabannin na jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Wanya abin yake kenan? Ba zan so in yi kakkausar suka ba, amma abin da nake so in tabbatar maka na zo ne tare da umarnin uwar jam'iyya ta ƙasa. Ina da yakinin cewa wanda duk zai wani taro, so taron ya saba ma uwar jam'iyya ta ƙasa. So ban ma san an yi ba, domin abu ne wanda bai da tsari kuma bai kan doka da oda. To sai dai bangaren da ke jayayya da wannan mataki ƙarƙashin jagorancin Musa Usman Wamba ya ce ai ba zaɓe ba ne wannan da za a yi, saboda a cewarsa sun riga sun gudanar da zaben sabbin shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Shugabancin da nake yi wannan ita ce tenuwa ta farko, wadda dama bata hana nan nemi tenuwa ta biyu ba, wadda dalilin da ya sa kenan na nemi tenuwa ta biyu, wanda har Allah ya sa aka yi zaɓe jiya. Zaben nan kuma da aka yi jiya mun yi shi yadda doka ta tanada, kuma cikin hukuncin Allah a matsayina na shugaban jam'iyya na da wanda aka sake zaɓa a jiya, in Allah ya yarda to na sake komawa akan matsayin kujerata, wanda sauran mabiya na gabaki ɗaya an zaɓe su, wanda muke sa ran da izinin Allah nan da 12 ga wata da tenuwa mu za ta ƙare ta wata mai zuwa za a rantsar da mu in Allah ya yarda. To amma kuma gashi a Alhamis nan ne wani bangare da uwar jam'iyya ta ce ta turo wani kwamiti zai gudanar zaben sabbin shugabannin. Me ke faruwa ne a ADC Katsina? ADC Katsina dai tana zaune lafiya, sai Allah ya jarabce mu da wasu baki da suka shigo. To in har wani zai tsira wani wuri daban ya rika zama yana kitsa fitina, to ni ban dauke shi dan jam'iyya na halak ba. Shi kanshi wanda